ce wallahi annabi ya ga Allah, to imana ce wallahi annabi ya ga Allah. Abu na gaba wasu suna ta gungun baki wai a gurin nashi, amma wannan abu da yasa zan yi magana a wannan shine, akwai wani babban mutum da shi ya turo min kin din, yace malam kai wani bayani a nan, ni ma ina son kai ƙarin bayani a kai kuma ina son na fahimta. Ka ce malamai sun ce ja'izi ne a ga Allah aqlan, wato sai ba ko bai kuru ba ganin Allah, akan iya ganin Allah aqlan a gurin malamai na ahlus sunnati wal jama'a. Wannan ma lokacin da na faɗa ban ce ni jirimi ne na faɗa ba, ban ce ni na fahimta ba, sai malamai ne suka faɗa. Kuma wanda yake so ya yi musu ya je ya duba maganganun malaman, kuma ba su faɗa ba sai ya zo ya karyata ne, in kuma sun faɗa sai ya yi haƙuri. Kuma ni da na ce maka ja'izi ne aqlan din, na zo na ce maka na ga Allah, na ce maka wani ya ga Allah, na ce maka wani shehu na ya ga Allah. Na'am, shehunanmu suna ganin Allah amma da mushahada da idan zuciya, kamar yadda Shehu Tijjani ya ce ra'aytu rabbi bi ayni qalbi fa qultu la shaka anta anta. Na ga Allah da hasken zuciya, na ga Allah da idan zuciya, sai na yi imani na ce haka ne, kai ne, kai ne. Kuma babu wanda yake je musu cewa ba a ganin Allah da idan zuciya, babu shi, sai wanda shi ma bai sani ba, sai wanda bai sani ba. Zuciya Allah yakan buɗa mata. Ibn Taymiyyah ma ya tabbatar da cewa ana ganin Allah da idan zuciya. Ya fara cikin majmu'ul fatawa. Yake sai an tambayi Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq. Mujalladi yake sai yake da 70 da jam. Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq ka ce masa hal ra'aita rabbaka hina abadtahu? Yace na an ra'aitu rabbi hina abadtahu. Lakinnaha ru'yatul qulubi bi tahqiqi al-iqan. Gani ne da idan zuciya da tahqiqi na yaqin. Shi ne shehul Islam Shehu Rani da zai yi magana a kan idan subaye sun ce ru'uyatu an ga Allah, ya ce inna ma hiya ru'uyatun min haythu la ru'yata wala wa'i. Ba gani ne da ƙwayoyin idugo da hadaka ba, ba gani ne da jariha ba, gani ne ta yanda mai ganin babu shi ganin ma babu shi. Wannan kuma fa yaji sunansa a kan subaye. Ja'izi ne aqlan, ba ni na faɗa ba, malamai ne suka yi ittifaqi ma akan haka, suka ce ja'izi ne. Kuma na gaba hujja a gurin, amma wasu ba su tsaya sun nutsu sun ji hujja da kyau ba, sai suka zaci ko ni ne na istinbatun domin na nuna cewa ana ganin Allah na ɗauko aya na malfata ta haka bane. Malamai suka faɗa lokacin da annabi Musa ya je miƙati, ya ce rabbi arini anzuru ilaik, Allah ka buɗe mun hijabi na ganka. Malamai ne suka ce da a ce ba mumkinu bane, ba mai yiwuwa bane ganin Allah, da annabi Musa ba zai roka ba, saboda al-jahl mustahilun anil anbiya, jahilci ya kuru ma annabawa. Dan haka in dai ba a ganin Allah to dole annabi Musa ya sani, in kuma ya sani yazo ya tambaya, to me yasa ya tambaya? Ashe Allah bai ce masa ba a ganin sa ba. Kuma a gaba da Allah ya ce lan tarani, Allah ba cewa yayi lan qura qula qurawa, ba cewa yayi ba a gani na, bai ce kai din ne ba za ka ganni ba, lan tarani ba za ka ganni ba, bai ce ba a gani na ba. Kuma a gaba sai Allah ya ce falamma tajalla rabbuhu lil jabal, da Allah ya bayyana yayi tajalli ma dutse, sai malamai suka ce to dutsen ya ga Allah kenan. Ja'ala hudaka dan tajalla rabbuhu lil jabal, ja'ala hudakan fa qadra Musa sayyida, a gurin sai dutse shi da ya ga wani haske na Ubangiji sai ya narke. To da a ce ba a gani da dutsen ba dai Allah ba zai tajalli ma dutsen ba. Malamai suka ce aqlan ana gani, aqlan ja'izi ne, amma kuma bai faru da wani ba, amma ya faru da manzon Allah. Yanzu na kuma faɗa, yanzu na kuma faɗa, mu da muka yi imani annabi ya ga Allah, to mun yi imani ja'izi ne ganin Allah, tunda manzon Allah ba bayan ya mutu ya ga Allah ba. Astaghfirullah, duk da kalmar mutuwa ma muna taka tsantsan da ladabi wajen jingina ta ga manzon Allah kai tsaye. Ba dan wai da mu musa aya ko hadisi ba, a'a, domin in za mu yi magana da manzon Allah mu zabi lafazi. Dan Allah ya ce wa manzon Allah innaka mayyitun wa innahu mayyitun, to mu idan muka zo za mu faɗi wani kalma wanda yake dauke da ladabi domin nuna kamala na bashariyar manzon Allah. Ya su mutuwa manzon Allah ba irin mutuwa mu bane, ba irin mutuwa mu bane.
duk jiya mun yi bayani a wurin karatu ko ince shi kanja saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tabbatar da cewa sai da sayyidina abdullahi ibn abbas ya ce annabi ya ga Allah sayyidina abdullahi ibn mas'ud sayyidina abu hurairah sai suka ce me yasa suka fada su suka ce annabi ya ga Allah sayyidina al-hasan me yasa suka fada saboda haka wannan ba wani abu bane nan musu alarabci idan an ce ar-ru'yatu akwai bambanci tsakanin ar-ru'yatu da ar-ru'ya in an ce ar-ru'ya shine mafarki in an ce ar-ru'yatu kuma shine gani da ido afatumarunahu alama yara kuna kokonto akan abin da yake gani wasu malamai ma suka ce har bayan annabi ya dawo daga isra'i yana yin shahudi yana ganin Allah ya rama lakutan arshi wa hawdi dai bace yasa Allah ya ce afatumarunahu alama yara bitakrari wal istimrar ya ramu galibi ne kuna yin kokonto akan abin da yake gani idan an ce ar-ru'yatu shine ko gani na zuciya ko gani na ido da ido akwai ganin da ya gani ido sai zuciya zuciya za ta ga abu ba bayan ido ba lokacin da sayyiduna Umar yake khutuba a masallaci sai aka ga ya bar khutuba ya kama ce ya sariyatal jabal al jabala da kai sai ga bayan dutse bayan dutse aka rasa me ya faru me ya gani daga baya bayan mayaka sun dawo